To yanzu da aka kira sallah ga dabinon ki, sai ki ci dabinon ki addu'a koko ya zaki, koko addu'ar zaki fara yi, koko sai kin ci dabino kin sha ruwa kin gama sannan ki addu'a. Al-Sheikh Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yace abinda yafi dacewa shine kin kai azumi kina da dabinon ki kwara uku, sawa'un danye ne ko busasshe, to lokacin da kika ji kira